wallahi satin da ya wuce wallahi lazim wani ke min tambaya wani ya bashi wurdi ya tafi kogi ya zauna a rafi tsirara akan yashi da karfe 3 dare banda halakakke kuma ya yadda. To amma da yake akwai ragowar imani shi yasa yayi tunanin bari min tambaya. Ka dubi halaka ka tafi rafi da daddare kuma tsirara ka zauna a yashi karfe 3 dare ba mamaki ma ruwa ya kawo tafi da kai. To duk wanda zai ce ka yi kaza a lokaci kaza da ya faɗa ka nemi istighfarin Allah don wallahi ka bar layi. Na biyu ko ya ce ka yi sau kaza, kuma wannan shine musibar da muke ciki a yau. Hatta waɗanda ke korafin suna tare da sunna wanda zai ce ma ka je ka yi kaza sau kaza, waye baka damar bayyana adadi? Ya aka yi kasan in an yi wannan adadin za a cimma biyan bukata? Yanka adadi aikin Allah ne. Na uku ayyana waje nan ma aikin Allah ne. Yanzu kaga wannan kafiri da ya ce wannan mutumin ya tafi rafi, wato wannan zikirin ba za a yi shi ba sai a rafi kuma tsirara sannan a kanya shi. To kaga wannan yana kaman korafin ya san wani gaibu, saboda ka yasa wannan mutumin ba a danganta shi ga Islam, kafiri ne babu ko shakka.